kuma fina-finai ne za ka iya zuwa wurin masu kwamfuta ko kuma ka hau YouTube ko Bitnet ka rubuta Recorder TV sai ka taba mana subscribe ka danna alamar kararrawa daga mun ɗora aiki za ka yi. Bisalam. Muna yin su kala-kala da yawa. Sannan muna da Recorder ya tona wa ɗan magajiya a fili, shi ma sabon komedi ne. Ni kaina da na kalli komedin nan sai da ciki na aiki. Yawwa, to waɗannan fostocin ne dai kamar haka wanda aka samu damar yin tallan da su kenan, amma akwai su da yawa. Idan kana buƙatar samun waɗannan fostocin ko kuma fina-finai ne za ka iya zuwa wurin masu kwamfuta ko kuma ka hau YouTube ko Bitnet ka rubuta Recorder TV sai ka taba mana subscribe ka danna alamar kararrawa daga mun ɗora aiki za ka yi. Bisalam.